Barka da zuwa tashar Viral Kannywood. Idan wannan ne zuwanka na farko ka danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Zan iya auren tsohuwar matar Adam A. Zango a gaske, in ji jarumin Kannywood Yakubu Muhammad. Fitaccen ɗan wasan Kannywood Yakubu Muhammad ya yi ƙarin bayani dangane da irin rawar da yake takawa a cikin wasu fina-finai masu dogon zango. Wanda yake ciki waɗanda suka hada da Garwashi, Labari na da kuma Gidan Sarauta, inda jarumin ya bayyana cewa zai iya auren mace a zahiri mai irin ɗabi'un Samira ta cikin shirin Garwashi. Yanzu bari mu yi wa tufkar hanci. Wace ce Samira ta cikin shirin Garwashi? Samira ta cikin shirin Garwashi dai ta kasance mace ce mai tsananin kishi akan mijinta wanda take aure. Kuma a zahirin gaskiya Samira ta cikin shirin Garwashi wato ita ce ainihin wato Amina Uba Hassan, tsohuwar mata a gurin fitaccen jarumin Kannywood wato kuma mawaƙi wato dai ainihin jarumi Adam A. Zango baban Haidar. A wata tattaunawa da aka yi da jarumin a gidan rediyon TRT wato Afirka Tsantsarta, ya bayyana irin soyayyen da yake yi wa tsohuwar matar Adam A. Zango a fili, inda har ta kai shiga faɗin cewa zai ma iya aurenta a zahirin gaskiya. Zan iya auren mai hali irin na Samira a zahirin zan iya, saboda a ita ma in ka lura sai an mata uzuri. So na ne jawo take yin wannan, amma kuma so ba hauka ba. Saboda haka irin wannan matan suna da daɗi, akalla kai ma kana za ka ce ana ɗan kishin ka. Idan ga wani matar da bata damu da kai ba, an ce da kai shi da Allah ni sana'a da ke yawanci za ka suna cewa ke ba ta zama ko mijin yana kaza da ya ce manta da shi mai da hankali akan sana'a. To kai ma za ka ji da ba daɗi, saboda haka ai Samira tana so kawai dai ita kishi ne sai kuma take wuce gona da ita. Yakubu Muhammad da Maman Haidar sun taka rawar gani sosai da sosai a matsayin masoyan juna a cikin fina-finan da suka fito, fina-finan Hausa da kuma fina-finan kudancin Najeriya, musamman ma dai a fina-finan kudu, inda har take kai su ga taɓa jikin juna kamar yadda kuke gani ta dafa shi a nan. To a wani shirin fim da ke kudancin Najeriya da jaruman suka taka rawa a ciki, inda ita Maman Haidar ɗin take faɗuwa, shi kuma Yakubu Muhammad yake zuwa yake ciccibanta yake ɗaga ta a matsayin yana taimakonta. Duk da cewa a cikin shirin fim ne suke gudanar da irin wannan harƙallan, amma wasu daga cikin masoyan jaruman suna ganin abin da suke yi a matsayin ba daidai ba, inda kuma wasu suke kallon abin a matsayin ai babu komai shirin fim ne. Ta ɓangaren Maman Haidar da kuma masoyan Adam A. Zango suna ganin abin da take gaskiya bai dace ba, tunda dai tana da ɗa kuma har ya kawo ƙarfi, to bai kamata a ce tana karɓan kowane rol ba idan an bata, ko dan saboda ɗan nata, a cewar masoyan Maman Haidar da kuma jarumi Adam A. Zango kenan. Amma ku menene ra'ayinku dangane da waɗannan abubuwa da suke faruwa da tsohuwar matan jarumi Adam A. Zango da kuma abokin aikinsa Yakubu Muhammad da dai sauran jaruman da ta taka rawar gani da su a cikin fina-finanta wato masu dogon zango da ake ta yi a halin yanzu? Ku bayyana mana ra'ayoyinku a sashen comment section, sannan kada ku manta ku yi liking da sharing ɗin wannan bidiyon. Muna godiya sosai da irin haɗin kan da kuke bamu. Allah subhanahu wata'ala muke roƙo Allah ya shirya mu shirin addinin musulunci. Allah Ubangiji ya ƙara mana lafiya. Marasa lafiya da suke kwance a gida da gadajen asibiti, Ubangiji Allah ya ba su lafiya. Mu kuma da muke da lafiya, Ubangiji Allah ya ƙare mu da lafiya. Allah Ubangiji ya yi mana kyakkyawan ƙarshe. Allah ya sa mu rabu da iyayenmu lafiya. Allah ya sa mu gama da wannan duniya lafiya. Da haka muke kawo ƙarshen shirin, sai Allah ya sake haɗa mu a shiri na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Iya auren tsohuwar matar Adam A. Zango a gaske, in ji jarumin Kannywood Yakubu Muhammad.
Fitaccen ɗan wasan Kannywood Yakubu Muhammad ya yi ƙarin bayani dangane da irin rawar da yake takawa a cikin wasu fina-finai masu dogon zango. Wanda yake ciki waɗanda suka haɗa da Garwashi, Labari na da kuma Gidan Sarauta, inda jarumin ya bayyana cewa zai iya auren mace a zahiri mai irin ɗabi'un Samira ta cikin shirin Garwashi. Yanzu bari mu yi wa tufkar hanci. Wace ce Samira ta cikin shirin Garwashi? Samira ta cikin shirin Garwashi dai ta kasance mace ce mai tsananin kishi akan mijinta wanda take aure. Kuma a zahirin gaskiya Samira ta cikin shirin Garwashi wato ita ce ainihin wato Amina Uba Hassan, tsohuwar mata a gurin fitaccen jarumin Kannywood wato kuma mawaƙi wato dai ainihin jarumi Adam A Zango Baban Haidar. A wata tattaunawa da aka yi da jarumin a gidan rediyon TRT wato Afirka Tsantsarta, ya bayyana irin soyayyar da yake yi wa tsohuwar matar Adam A Zango a fili, inda har ta kai shiga faɗin cewa zai ma iya aurenta a zahirin gaskiya. Zan iya auren mai hali irin na Samira a zahiri, zan iya, saboda a ita ma in ka lura sai an mata uzuri. So na ne ya jawo take yin wannan, amma kuma su ba hauka ba. Saboda haka irin wannan matan suna da daɗi, akalla kai ma kana za ka ce ana ɗan kishin ka. Idan ka wani matar da bata damu da kai ba, an ce da kai shi da Allah ni sana'a da ke yawanci zaka suna cewa ke ba ta saba ko mijin yana kaza da ya ce manta da shi mai da hankali akan sana'a. To kai ma za ka ji ba daɗi, saboda haka ai Samira tana so kawai dai ita kishi ne sai kuma take wuce gona da iri. Yakubu Muhammad da Maman Haidar sun taka rawar gani sosai da sosai a matsayin masoyan juna a cikin fina-finan da suka fito, fina-finan Hausa da kuma fina-finan kudancin Najeriya, musamman ma dai a fina-finan kudu, inda har take kai su ga taɓa jikin juna kamar yadda kuke gani ta dafa shi a nan. To a wani shirin fim da ke kudancin Najeriya da jaruman suka taka rawa a ciki, inda ita Maman Haidar ɗin take faɗuwa, shi kuma Yakubu Muhammad yake zuwa yake ciccibanta yake ɗaga ta a matsayin yana taimakonta. Duk da cewa a cikin shirin fim ne suke gudanar da irin wannan harƙallan, amma wasu daga cikin masoyan jaruman suna ganin abin da suke yi a matsayin ba daidai ba, inda kuma wasu suke kallon abin a matsayin ai babu komai shirin fim ne. Ta ɓangaren Maman Haidar da kuma masoyan Adam A Zango suna ganin abin da take gaskiya bai dace ba, tunda dai tana da ɗa kuma har ya kawo ƙarfi, to bai kamata a ce tana karɓan kowane rol ba idan an bata, ko dan saboda ɗan nata, a cewar masoyan Maman Haidar da kuma jarumi Adam A Zango kenan. Amma ku menene ra'ayinku dangane da waɗannan abubuwa da suke faruwa da tsohuwar matan jarumi Adam A Zango da kuma abokin aikinsa Yakubu Muhammad da dai sauran jaruman da ta taka rawar gani da su a cikin fina-finanta wato masu dogon zango da ake ta yi a halin yanzu? Ku bayyana mana ra'ayoyinku a sashen comment section, sannan kada ku manta ku yi liking da sharing ɗin wannan bidiyon. Muna godiya sosai da irin haɗin kan da kuke bamu. Allah subhanahu wata'ala muke roƙo, Allah ya shirya mu shirin addinin musulunci, Allah Ubangiji ya ƙara mana lafiya. Marasa lafiya da suke kwance a gida da gadajen asibiti, Ubangiji Allah ya ba su lafiya. Mu kuma da muke da lafiya, Ubangiji Allah ya ƙare mu da lafiya. Allah Ubangiji ya yi mana kyakkyawan ƙarshe. Allah ya sa mu rabu da iyayenmu lafiya. Allah ya sa mu gama da wannan duniya lafiya. Da haka muke kawo ƙarshen shirin, sai Allah ya sake haɗa mu a shiri na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.